Barkanku da dawowa wannan YouTube channel ɗin tamu. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon nan, za mu nuna muku step by step yadda za ka yi applying to Romania Government Scholarship. Idan baka kalli bidiyon da muka yi last ba game da Romania Government Scholarship, bayanan scholarship ɗin nan, so ka sa pause yanzu ka koma ka je ka kalli bidiyon nan. Za mu bar muku shi a saman wannan bidiyon. Yanzu tsaya mu fara da eligibility check. So su waye za su iya applying wannan scholarship ɗin? Kar ku manta shi wannan scholarship ɗin an buɗe wa foreign student, wato international student, sannan non-EU countries, non-European countries. In dai ka cika duka wannan requirements ɗin, so mu ci gaba. Yanzu za mu yi magana ne ga required documents. Su ne diploma, wato testimonial, transcript ɗinka na secondary SS1 to 3, sai birth certificate ɗinka, sai passport, sannan sai CV. Yanzu next step da za mu nuna muku shine za mu nuna muku yadda za ku yi applying scholarship ɗin nan, wato za mu tafi scholarship portal ɗin nan. Amma kafin mu tafi scholarship portal ɗin nan, ku tabbata kun danna mana like, kun danna subscribe, yadda da mun ɗora wata opportunity ɗin ta scholarship, YouTube za ta fara notifying ɗinku yadda ku yi applying da wuri. So za mu tafi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku zo duk wata browser ɗin da kuke da ita, sai ku yi searching studyinromania.gov.ro, sai ku danna enter. Za mu bar muku link ɗin a description ɗin bidiyon nan. In case baya yi link ɗin, sai ku zo YouTube channel ɗinmu. Za ku ga link ɗin WhatsApp group ɗinmu, sai ku danna ku shiga. Amma kafin ku shiga, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa, sai ku danna WhatsApp group link ɗinmu. Kuna danna zai kai ku, sai ku shiga. Yanzu bara mu dawo. Kuna shiga link ɗin za ku ga wannan abin zai nuno muku, wannan page ɗin zai nuno muku. Sai ku zo ku danna apply for MFA scholarship. Sai ku dira search. Kuna danna za ku ga ya kawo muku nan. Sai ku zo ku danna apply now. Kana danna apply now za ka ga ya kawo maka wannan page ɗin wajen your account. Nan wajen your account ɗin yana magana in kana da account already, in ka buɗe account kina. Amma mu tun da ba mu da account, sai mu zo mu danna create your account. Kana danna create your account za ka ga ya kawo ma page nan, sai ka ciccike ka first name. Sai ka sa sunanka scholarship. Last name mentor. Sai ka zo ka sa email address ɗinka, sai ka sa mentor yakwa, sai ka zo ka sa password ɗin da kake so. Tabbata ka riƙe password ɗin nan, saboda in ka samu scholarship ɗin da shi za ka ringa zuwa, za ka yi login account ɗinka, ko da za ka yi printing application ɗinka. Ka riƙe password ɗin, sai ka rubuta wannan abin da ka gani a wannan hoton. Ka ga L, capital L, Z, Y, K, Y. Sai ka sa, sai ka yi ticking box ɗin nan, sai ka sa create my account. Haka ga yayi creating account ɗinka. Sai in kana so aka iya saving ka manta, amma ni ba zan yi saving ba. Za ka sun turo ma activation code ta email ɗinka, sai ka je email ɗinka. In baka gan shi a nan ba, tsami refreshing. In baka gan shi a nan ba, sai ka je spam folder ɗinka. Yawanci zaman za ku spam yake zuwa, kun ga gashi nan. Sai ka yi copying ɗin wannan code ɗin da suka turo ma. Sai ka koma, sai ka yi pasting ɗinsa. Confirm account. Yanzu kana danna confirm account. Za ka ga ya kawo maka, sai ka je zai ce account was created successful. Sai ka je login page ɗinka, sai ka rubuta wannan information ɗin da ka buɗe. In ba ku manta ba, email ɗinmu mun sa mentor scholarship at, rubuta email ɗin complete gmail.com. sai password ɗin da ka sa. Na gaya muku kar ku manta password ɗinku, tabbata kun yi sai ka rubuta
ka danna login. Kana danna login za ka ga ya kama da sunanka a nan wajen, ka gani da yake ni scholarship mentor nasa. To in sunanka Abdullahi za ka ga Abdullahi, sai ka danna start your application. Sai duka kai tikin, amma ka tsaya ka karanta, sai kai tikin duka information ɗin nan. I am not a citizen of an EU member, ka gani duka sai kai tikin wannan information ɗin. Wannan box ɗin kai tikin, tick, sai ka sa I understand, sai ka ci gaba. Kana danna I understand zai nuno ma wajen inda aka yi application ɗinka. Ka ga nan personal details, gashi nan shine inda za ka sa details ɗinka. Za ka sa sunanka da aka baka, wato given name da aka sama suna aka yanka ma rago da shi, sai last name ɗinka, sai father's name sunan babanka aka rubuta nan, sai ka rubuta mother's name, first name ɗinta, sai ka zaɓa namiji ne kai ko mace ne kai, sai ka sa date of birth ɗinka. Sai nan civil status, kana da aure ne, ka taɓa sakin matarka ne, ko kai bazawari ne ko bazawara ce ki. Sai ka zaɓi ɗaya, za mu zaɓi single nan. Sai ka sa occupation ba dole ba ne ba. In kana aiki a wani wajen sai ka sa, in ba ka yi shi kenan. Shi ma ba dole ba ne ba, wajejen nan guda biyu da occupation da workplace duk ba dole ba ne ba. In ka gama cike nan sai ka danna save and verify, sai ka ci gaba. Kana danna save and verify, zai kawo ka wajen location and ID. A nan ne za ka sa inda aka haife ka da NIN ɗinka da passport number ɗinka ko NIN, duk wanda kake da shi. Sai ka zo ka zaɓi nan country of birth, ƙasar da aka haife ka, da city of birth da garin da aka haife ka, sai passport ko ID. Sai ka rubuta passport ɗin wace ƙasa ce, Nigeria, sai ka rubuta, sai ka sa, sai ka rubuta number passport ɗin, sai ka rubuta ranar da aka baka, expiry date ɗin passport ɗin da ranar da aka baka nan da nan kenan. Sai ka rubuta country of residence, inda kake zama, kuma ka tabbata an rubuta a passport ɗinka da city ɗin da kake zama. Sai ka sa postal code ɗinka. In kana so ka san me postal code, misali kana rayuwa ne a Maiduguri, ko sai ka je ka sa a Google Maiduguri postal code. Za ka ga sun kama code ɗin, sai ka zo ka yi copying kai pasting a nan. Sai nan citizenship, ka tabbata a rubuta a passport ɗinka ko national ID ɗinka. Sai ka zo ka zaɓa Nigeria. So duk sai ka ciccikewa. Kana ciccike nan sai ka koma a nan ne za ka yi, sai ka je 3 ɗin nan. A nan za ka yi uploading duka files ɗin da suke buƙata. A nan za ka zaɓi wani degree kake applying to. Kaga yanzu za mu sa bachelor degree muke applying. Sai do you need a Romanian language? Yes, dole ka sa is bachelor student, dole yes ne. Dole ma sai ka sa yes, saboda za su koyar da kai na shekara ɗaya language ɗinsu. Sai high school grade. Shi high school grade ɗin nan sai ne muku bayaninsa. Misali a WAEC ɗinka ko NECO ko transcript ɗinka, ya danganta da result ɗin da kake da shi. Sai ka irga, kun san ana sa very good, good, good ko excellent. Sai ka irga very good nawa ce da kai. In very good ɗinka ta fi yawa a cikin result ɗinka, sai ka zo ka rubuta very good a nan. In good ce tafiya, sai ka rubuta good. Sannan Romanian grade zan muku display ɗinsa equivalent to very good ko good, zan muku display a screen ɗin, kun gan shi gashi nan. Sai diploma issued by, sai ka rubuta Nigeria, a ƙasar da kai ka gama secondary ɗinka, a ce ƙasa aka baka diploma ɗinka, wato testimonial. Sai nan ne inda za ka yi uploading CV ɗinka. Zai zama a English ko French. In ka sa musu a nan, sai ka zo ka sa musu birth certificate ɗinka. Duka pages ɗin, in page yana da page 10, to page duka za ka sa. Sai passport ɗinka ko national ID ɗinka. Sai ka zo ka ɗau hoton shi, ka tabbata duka information, duka documents ɗinka ka yi scanning, ka ajiye su a folder guda.
sai ka zo kai musu uploading. Wannan na ƙasan nan browse for the translated file, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da na ƙasan nan. In dai information ɗinka English yake kawai za ka yi musu uploading ne. Sai upload your marriage certificate. In kana da aure sai ka sa musu certificate, sai ka je wajen authorities inda za su iya baka marriage certificate ɗin nan sai ka sa musu. In kuma bachelors kake applying ko baka da aure ko masters ne, ba ruwanka da wannan, ba dole bane ba sai ka sa shi. In kun kula wajen da dole sai documents ɗin da dole sai ka sa shi, za ku ga sun sa mai wani ja, sun yi rounding ɗin shi da ja, sun yi cycling ɗin shi da ja, kun ga ja, nan kuma ba su sa mai ja ba, to nan kenan ba dole bane ba. Sai nan upload your high school diploma. A nan ne za ka yi uploading wato testimonial ɗinka. Ka tabbata ka yi scanning ɗinsa sai ka yi uploading ɗinsa. Sai nan upload your transcript. Shi wannan transcript ɗin kamar yacce ne muku bayani a bidiyon da muka yi last, muka yi muku bayanin scholarship ɗin nan gabaki ɗaya. In baka kalla ba ka je ka kalla. Shi ne duka report sheet ɗinka tun daga SS1 zuwa SS3 sai ka yi combining ɗinsa a one PDF. Duka documents ɗin nan a PDF za ku sa musu, sai ka yi combining ɗinsa a one PDF, sai ka zo ka yi musu uploading ɗinsa. Sai upload your certificate. Shi kuma nan wajen abin da yake nufi, in baka gama secondary ba ko baka gama digiri ɗinka ba na farko, zan yi magana yanzu, zan yi misali akan digiri na farko. In baka gama misali secondary ba, kana SS2 ne, sai ka je wajen makarantar ku ka ce su baka certificate, kana so za ka yi applying to scholarship ko admission, kuma dai me za ka ce musu, su baka certificate wanda yake yes yake nuna a wannan makarantar kake. So za su baka temporary certificate kafin su baka diploma ɗinka bayan ka yi graduation. In suka baka wannan certificate ɗin sai ka zo ka yi uploading ɗinsa a nan wajen. Kenan in baka da diploma, in baka da testimonial. Shi testimonial sai bayan ka gama makaranta ko bayan ka gama digiri ɗinka na farko, ka gama university, tukunna za a baka testimonial ɗinka, wato alamun ka yi attending wannan makarantar da sauransu. In kuma baka gama makaranta ba, kamar yacce ne muku bayani, sai ka yi uploading certificate, temporary certificate. So da ka gama da nan sai ka danna save and verify, ko ne sai ka danna kai saving. Ko da a ce baka da information ɗin nan a waje ɗaya, sai ka tabbatar ka haɗa information ɗin a waje ɗaya. Bayan ka gama sai ka fita, sai ka dawo kai login, za ka ci gaba duk information ɗin da ka sa za ka ga suna wajen. Sai ka zo na hudun nan select university. A nan ne za ka zaɓi university. Sai ka zaɓi university ɗin da za ka yi, inda za a koya ma language ɗinsu na shekara ɗaya. Za ka iya zuwa Google ka zaɓi kai searching university ɗinsu ko best university ɗinsu, amma zan ba ku shawara ku zaɓi university marasa competition da yawa. Ba dole sai manyan university ɗin ƙasar za ku sa ba, saboda ku increasing chance ɗinku. In kuwa sa nan wajen, yanzu tsana fara bayanin option 1. Wannan shine university ɗinka ta farko. In baka sami university ɗin farko da ka sa ba, so za su kai ka option na biyu. Sai ka zo nan ka zaɓi university ɗin. Za ka iya zaɓa university babba. A nan misali wannan university ita ce best university a Romania. In ka sa ta a nan sai kuma ka zo ka zaɓi wani course ne za ka iya apply, wani course kake so. Misali law kake so, sai ka sa law. Sai university ta biyu. Shi kuma university ta biyu nan zan ba ku shawara ku sa university da ba dole sai babba ba, ko irin wata dai ƙaramar university wacce ba a daɗe da buɗe ta ba, yacce ku samu chance. In ba ku samu a na farkon nan ba saboda competition ɗin ta, ku samu a na biyu. Sai shi ma ka zo ka zaɓi university ɗin course ɗin da za ka yi. Shi kuma university ɗin nan kun ga iya courses ɗin da suke music da me. So kowace university tana da courses ɗin da take yi. Sannan wajen university inda aka yi, sannan makarantar da za ka yi language ɗinka na Romania, ka tabbata university ɗin da ka sa a na farkon nan shi ka zo ka sa a wajen university ɗin da kake so a koya ma language ɗin na Romania ɗinka. So da ka sa haka ka cike nan, baka da matsala, sai ka danna save and verified. Shikenan sai ka zo review application. Bayan ka cike dukkanin, so a nan za ka yi, ka ganin da yake ni duk ban sa information ɗin ba, so za ku ga ya nuno min red, kuma ba zai banni ne submitting ba. In dai kuna so ku gane duka kun yi submitting, za ku ba zai nuno muku wannan abin ba, wani step 1 step 2. Duk dai nan documents ɗin da ba ku sa musu ne ba, da wajen da ba ku ciccike ba. So nan za ka yi duka summary application. Kun ga nan duk ban sassa ba.
in da kun sa information ɗinku duk za ku ga ya display. So za ka yi duk abin da ka sassa a nan, ga university ɗinka, ga law, ga za ka komai ga inda aka yi uploading. So da ka yi uploading komai ya zama intact, za ka ga submit button a nan, sai ka danna submit. Kana danna submit application ɗinka zai yi submitting, za ka sun nuno ma wannan information ɗin, sannan su turo ma wannan email ɗin. Kar ku manta ku tabbata kun yi submitting application ɗinku bayan kun musu uploading duka documents ɗin da suke bukata, sannan kun cike duk inda ya zama compulsory sai ka cike. Sannan kar ku manta deadline ɗin scholarship ɗin nan March 16, wato next month 16 ga wata. In ka samu wannan information ɗin helpful, kar ka manta ka danna mana like, ka yi mana subscribing, sannan ka share da duk wanda kun san zai amfani da wannan bidiyon. Sai a next bidiyon.